ture. Kai! Haba Ahmed. Kake bugun kanwan naka haka? Ai baba na ce yaren da mata suke ji shine duka. Yaren da mata suke ji shine duka. In ji babanka. To ai ni haka naga yana mama na. Wallahi kadan kika gani. Baba me? Na'am baba. Zan wuce na ga Ahmed yana ta dukan kanwarsa. Ne mashi fada ya ce iya yaren da mata suke ji shine a buge su. Kai ka fada masa haka. Haka Ahmad ne ya faɗa maka baba? Bari ka gani. Me za ka yi? Na'am baba. Na ce me za ka yi? Wato ka tashi daga dukan matarka za ka koma dukan ɗanka kenan. To baba ya za a ya zo ya min shiri irin wannan? Ba shari ya maka ba. Abin da yara suka ga iyayensu suke shi ma sukan kwaikwaya su yi. Haka ya ga kake yi ya kwaikwaya. To ai baba matan ne sai da ɗan duka haka. Mata sai da duka? Ka taɓa ganin lokacin da na bugi mahaifiyarka? Ka taɓa gani? To don me kai za ka yi? Akul, kar ka ƙara. Kar ka ƙara. Sanya takunkumi na kare fiye da mutum ɗaya. Wato yakan kare wanda ya sa da kuma wanda yake kusa da shi. Ba za ka iya taɓa gane wanda yake ɗauke da cutar corona a inda kake ba. Wanke hannuwanka akai-akai da kuma amfani da man goge hannu wato hand sanitizer. Mu dinga sa takunkumi da kuma ba da tazara. Coronavirus gaskiya ce. Cutan sarkewar numfashi wato COVID-19 gaskiya ne, don haka a ɗauki matakan kariya.